a so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Allahu sarki tabaraka yau ma gani duke, daɗa bani baiwa Rasulallah zan yi mawaƙe. Kada ɗaya haske a kullum in bar sake-sake, in wa ma'aiki Rasulallah shi ke kula ni a duk tsanani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Kago salati ka yi wa na farko har da ƙarshe, wannan da komai idan har ka mai baya kushe. Ni ma a yau dai wajen shi na zo zan ɗan yi tashe, wato Muhammadu Rasulallah ɗagun Amina ka dube ni. Ahalin Rasulu ku gansu da gaske muke rike su, ai su amana ya ce mu rike su da masu bin su. Allahu sarki raba mu da dukkan masu kin su, in dai ka so su a radu ma'aiki zai cire ka a duk tsanani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Gaishe ki mama uwar duk ɗan da yake tsayawa, yayi wa ma'aiki yabansa da gaske cikin kulawa. Ni ma a yau da gabanki na zo na durƙusawa, ki da ɗan baiwa Rasulallah zan yi matsantsar yabo na ni. Gaba da sahabu wajen ku a yanzu muke fakewa, ai kun yi aikin da har abada baya tikewa. Ku dukkaninku tutar Allah kuke ɗagawa, ai shi yasa ko fagen yaƙi in banda manzon mu ku na gani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Na gaida kai Shehu Tijjani mai kyan tsayawa, sannan da diyali barhama gunku muke fakewa. Na gaida ku Shehu dan Allah ku daɗan iyawa, sannan ka baba da na faɗa annabu zan tuna kashe rusani. Nai sallama gun uban dukkan wani ɗa na gaske, nai sallama gun ka mai ƙur'ani mai baƙaƙe, nai sallama ta abika a bar wani noƙe-noƙe. Amsan ma'aiki ka ce min in zo ɗa kai za ka cece ni. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Ya ‘yan uwana a yau ma na zo zan yi zance, a gurin ma'aikin da tuntuni shi ne ya yi zarce. Ya wuce komai a kansa kawai sai dai kwatance, da ɗaba ni dama na dinga yabo kan jarumi gun karabani. In dai wuya ce ta zo kar ta sa ka bar ma'aiki, wahala da kunci ka tashi ka ce kai sai ma'aiki. Aici da kansa a gobe kiyama zai yi ɗauki, gaishe ka manzo a ranar ɗa haka so ni ma ka cece ni. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Wacce a yaƙi ana iya ƙyale garkuwa ne, in dai ka bar shi ƙwarai za ka yi mutuwar tukwane. Kowa ka kama ka bar shi ko da annabi ne, ka bi mai gidansu wallahi da kansa yake kula mu a duk tsanani. Sai inda shi ne ilahu da kansa yake kula mu, kuma duka kunci ilahu a dansa yake cire mu. Ya ‘yan uwana a dansa ilahu yake ɗaga mu, ai shi ya sama na ce mu riƙe shi abun fakewa a duk tsanani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. In dai da manzo isar wani ma fa a bar kulawa, dan kaga jirgin da shi fa a yanzu yake ɗagawa. In ka bi wancan a take a yanzu yake kifewa, to ka madahir kabar tsammani ga yanan ɗa hazulmanni. Gaba da karimun alƙurashi abin raƙewa, igiya mai kaurin da in muka kama ba katsewa, mai agaji ne da duk laifinmu yake rufewa. Ba ma da manzan da ya so al'umma kamar kai a duk ƙarni. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Ku tuna kiyama ƙwarai fa Rasuli yake iyawa, ga annabawan da manzannin ba sa iyawa. In mun kaje gunshi shine wanda yake tsayawa, ya faɗa wa Allah amanna hisabi godiya ɗa hazulmanni. Sai inda manzo a ranka a yanzu kake hayewa, shi garkuwa ne da in ka rike ba ta fashewa, kuma duka kunci bala'i shine mai tarewa.
Ni addu'a ta Rasulullahi ka dai cire mu a duk tsanani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. To sannan ka wanda ilahu yake yabawa, tsira aminci ilahu abunka yake daɗawa, da yabo kusanci ya ƙara gunka daɗin daɗawa, ya daɗe mu ma kusanci gunka rasulina sahibuddini. Ya almujibu roƙo a gurinka nake isarwa, to duka kunci na zamani ka daɗan tsarewa, kuma duka begen da zan wa rasulu ka zan kulawa. In na kasidar ta burge rasulu abun nufi sai ya dilkauni. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Allahu girma ka ba manzan da kake yaba shi, har ahalin shi su faɗi makunji farin cikin shi. Allah ka ƙaran kusanci kun shi da masu bin shi, da bani dama na yau ta biyan ka rasulu na sahibul husni. Ya rabba Allah ka ƙara salati mai shigowa, da yawa da faɗi gurin manzan da kake ɗagawa, ka saka ilahu da malan kalin ya shigewa, ciki sa da shehun mushak adam shine yake kauda rudani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. Abuwar rasulu anan ne ni ma zan tsayawa, a cikin kasidar kware ta biyun za ta yi fitowa, a gari na fandas cikin ahababu muke yabawa. Jafar na manzo ka yarda na so ka nabi ka an jaral ainaini. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. A so ma'aiki, ‘yan uwa kuma so ma'aiki a duk tsanani. A so ma'aiki.